Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Mugunta, sannan da akwai Da'ira, na gaba kuma Kisabo, sai kuma Jarumin Jami'i, mu je zuwa Sultan, Sheƙaƙƙe, sai kuma Karo. Domin samun waɗannan ƙasattun fina-finan Indiya na Hausan kamar dai yadda aka saba, ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP, group wanda nake muku tallansa a ko da yaushe. To yanzu haka in dai kana cikin wannan group namu za ka same su barkatai a cikin wannan group ɗin, sai wanda kake so za ka dinga latsawa kana saukarwa a wayanka, sannan idan baka so ma za ka ci gaba da kallon duk wanda kake so ka kalla, ka bashi guri ka je ka ƙara zaɓen wanda kake so ka kalla idan baka buƙatar ka saukar a wayarka. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce gaskiya. Yauwa, sannan ba kyauta ake shiga wannan group ba. Idan kana buƙatar shiga group namu na Indian Hausa, ga number da zaka ɗauka nan, ka ɗauki ɗaya daga cikin number nan ka mana magana akan WhatsApp ko Telegram, za a tura maka 'yan bayanai da kuɗin shiga, ka biya kuɗinka, sannan ka ba da lambar ka da za a saka ka a cikin wannan group ɗin. Da zaran ka shiga wannan group ɗin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wani. Kwarai kuwa, ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce. Kamar dai yadda mutane yanzu suka sani, ba a samun fina-finan Indian Hausa akan YouTube ko kuma kan Vidmate. Da ka hau kai satin sai dai kai ta ganin tallace-tallace da duk wasu bayanai da baka ganewa ma'anansu. To gaskiya nesa ta zo kusa, kuma kar ka bari a barka a baya. Lalle ka ɗauki number nan da kake gani akan wannan bidiyo, ka mana magana akan WhatsApp direct ko akan Telegram kamar dai yadda na faɗi. Kwarai kuwa, za a tura maka 'yan bayanai, ka biya kuɗinka. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu, za ka ga daga gefen fastocin nan ga fina-finan Indiyan Hausa nan a jere, kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa. Da zaran ka latsa 'yar wannan kibiyan, za ka ga kibiyan ta juya, fim ya sauka akan wayarka, kuma za ka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Kwarai kuwa, sannan a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, kar ka damu, ka ɗauki number nan kai tsaye kawai ka mana magana akan WhatsApp. Babu wayo, babu yaudara, wannan hanya ce mai sauki ta samun fina-finan Indiyan Hausa daga kowanne kamfani da yake fassara Indiyan Hausa, ba iya Sultan ba.